shi mafarin girma ayyota ta da alkhairi kuma ake hamu kuma zuciya shi ke nuna batinta rayuwa ta duniya sai da magauta kula hanki ma akan kuma gauta na magana ta gaskiya ne sako gurin mazan da mata su biyo rawar daidai mata mai hankali ya gane tafiya ba mantuwa Tali